Biki na masu gata ne, ‘ya'yan gata ga cikakkiyar kamala haɗi da cikar ƙauna a gurin soyayya kuwa ba su da wari. Amarya Saudat ki da kuka ga angonki Abdullahi Gwandu zai share hawaye. Ho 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 lokaci ya zo, lokaci ya yi inda tsuntsar ƙauna haɗi da cikakkiyar kamalar soyayya za su nuna kansa inda ya dace. A madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Vision FM birnin Kebbi tare da ma'aikatanta maza da mata, tare da iyalan gidan marigayi Malam Muhammad Badamasi Yawuri da na marigayi Malam Abubakar Gada Nasko kafinta na farin cikin gayyata 'yan uwa da abokan arziki domin su halarci shagalin bikin 'yarsu wato Princess Saudat Abubakar 'yar amana wanda za a gudanar kamar haka. Sa'alalle a gidan Malam Abubakar Nasko kafinta da ke kusa da gidan na Gujiya a shiyar Badariya ranar Laraba 10 ga watan Yulin shekara ta 2019 da misalin karfe 6 na safe. Za a yi yinin ƙauyawa a gidan Nasiru Starboy gangaren filin sarki a nan cikin garin birnin Kebbi ranar Alhamis 11 ga watan Julin shekara ta 2019 da misalin karfe 4 na yamma. Cashewa haɗi da rakashewa zai kasance ne a gidan Alhaji Nasiru Udulu da ke bayan makarantar Abi Primary School a gidan Alhaji Sanusi PA ranar Juma'a 12 ga watan Julin shekara ta 2019 da misalin karfe 3:30 na rana. Za a faɗakar da amarya ta hanyar yin walima a Abdullahi Podio Islamic Center da ke nan cikin garin birnin Kebbi a ranar Asabar 13 ga watan 7 shekara ta 2019 da misalin karfe 3:30 na yamma. Motar sunna za ta tashi da amarya Saudat daga gidan marigayi Malam Abubakar Gada Nasko kafinta da ke shiyar Badariya zuwa gidan angonta ranar Asabar 13 ga watan Yulin shekara ta 2019 da misalin karfe 9 na dare. Allah ya sa a zo lafiya, amin. Sanarwa daga hukumar gudanarwar gidan rediyon Vision FM.